inda wata mata ta kai karar mijinta akan bashi da take bin sa na dinari 500. Mai gidanta kuwa ya ce a tabau bai san wannan bashin ba. Nan take alkali Musa ya neme ta shaidu, sai ta ambaci wani mutum da suke da zumunta da shi a matsayin wanda zai mata shaida. Da aka kirawo shi sai ya nemi ta ɗage niƙabinta don ya shaida fuskarta kafin ya faɗi abin da ya sani game da bashin. Alkali kuwa ya ba ta umarni ta yi hakan. Jin haka sai mijinta nan take ya yi farat ya ce, Allah ya taimaki alkali, bashi fa lallai tana bina shi, a yi haƙuri, a ɗiba min lokaci zan biya. Da ta ji haka sai ita kuma ta kada baki ta ce, Allah ya taimaki alkali, na yafe masa kuma ina roƙonsa gafara. Alkali ya cika da mamaki sai ya ce, me yasa kai saurin cewa za ka biya bashin bayan kai musu? Sai ya ce, ai ran kai daɗe, na fi so ko nawa ne ma na biya, da matata ta buɗe fuskarta a kotu bainar jama'a. Alkali ya juya ga matar ya ce, ke kuma me yasa kika ce kin yafe masa alhali ke kika kawo ƙararsa? Sai ta ce, Allah ya taimaki alkali, na lura cewa shi mutumin kirki ne mai tsananin kishin iyalinsa. Darussa, jiya ba yau ba, kishin iyali kyakkyawan hali ne abin yabo. Idan matsala ta ɓaci babu laifi a je wurin alkali, amma idan masu husuma suka sasanta kansu shi kenan alkali ya huta.